Ana ta dambarwar sarauta a Najeriya. Shin ko kun san labarin sarkin China na ƙarshe? Wannan ita ce fadarsa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo mu je mu ga yadda fadar tashi take. Jama'a barkanku da zuwa Gogon wato Forbidden City, haramtacciyar fada da yaren Hausa. Fadar da tafi kowace fada girma a faɗin duniya. Wannan fadar shekara ta 500 kuma an yi shekaru 14 ana gina ta. An saka mata suna haramtacciyar fada ne saboda an haramta ma kowa shigowa daga masu sarauta sai jami'an gwamnati. Girman fadar nan ya kai square mita 150 sannan kuma yana dauke da dakuna 9,999. Wannan shine yasa ya kasance fada mafi girma a duk fadin duniya. Domin tsaron fada an gina bango mai tsawon mita 10 tare da rafi mai fadin mita 52 wanda suka zagaye ta. Sarakuna 24 ne suka mulki a wannan fadar. Tun daga shekarar 1420 har zuwa sarki na ƙarshe Puyi a 1912. Sarkin China na ƙarshe Puyi a cikin wannan fadar aka haife shi. Ya yi sarauta a matsayin sarki na 11 kuma na ƙarshe a daular ce. Sai dai wani abun mamaki, yana shekara 2 aka bashi sarautar, ga karagar shi can. To in ban da ƙarfi irin na sarauta, ta yaya za a yi yaro ɗan shekara 2 ya mulki kamar girman ƙasar China daga cikin wannan katafariyar fadar? Sai dai kuma shekaru 4 kacal yayi akan mulki kafin aka tilasta masa yin murabus yana ɗan shekara 6. Murabus ɗin ya zo ne sakamakon canja mulkin ƙasar daga masarauta zuwa jamhuriya. A wannan lokacin ne aka yi juya halin Shinhai wanda ya gaba da karagar mulkinsa. Wannan juya halin shine ya kawo ƙarshen mulkin sarautar da suka share shekaru 2100 suna yi. Bayan an kore shi daga cikin wannan fadar, mutanen ƙasar Japan sun bashi sarautar wani ƙaramin yanki wanda ya rike har zuwa ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A ƙarshen yaƙin duniya na biyu cinye ƙasar Japan aka yi, inda kuma mutanen ƙasar Rasha suka kamo Puyi suka dawo da shi ƙasar China. Bayan ƙasar Rasha ta maido shi China, su kuma sai suka jefa shi gidan kurkuku inda ya shekara 10 a can. Bayan ya fito kuma sai ya zama mai shara, daga baya kuma ya zama mai kula da furanni wato gadina. Duniya juyi a ce wanda aka haifa a wannan katafaren masarautar ya koma mai shara ko kuma gadina. Ya mutu yana dan shekara 61 sakamakon rashin lafiya, kuma ya mutu ne a cikin talauci. Iko sai Allah, ganin yadda rayuwar Puyi ta kasance, wanda darasi dan Najeriya zai koya game da mulki da sarauta. Ku rubuta mun a comment.